Barkanmu da wannan lokaci. A yau zan kawo muku wata tatsuniya mai ban sha'awa daga dajin Afirka. Labarin zaki da gizo. A da can a cikin wani daji mai cike da dabbobi da tsuntsaye, wani zaki ne mai ƙarfi da girma ke mulki. Dukkan dabbobi suna jin tsoronsa domin yana da ƙarfi, sannan kuma yana da saurin fushi. Amma akwai wata ƙaramar halitta da ba ta jin tsoro, wato gizo. Wata rana zaki ya kama gizo yana yawo a kusa da raminsa, ya ce da shi, "Kai ƙaramin abu, me kake yi kusa da ramin sarki?" Gizo ya ce da ladabi, "Ya sarki, ina neman abinci ne kawai, ban zo da wata manufa ba." Zaki ya yi dariya ya ce, Kai da kake ƙarami kamar kura, me za ka iya yi da abinci? Ko da zan taka ka, ba zan ci komai ba." Gizo-gizo ya ce, "Kada ka laina ƙarami ya sarki, wata rana zan iya taimaka maka fiye da yadda kake zato." Sai zaki ya yi dariya ya ƙyale shi ya tafi. Bayan wasu kwanaki zaki ya faɗa cikin tarko, ya yi ihu yana neman taimako. "Wayyo, ku taimake ni!" in ji zaki. Gizo-gizo ya zo da sauri, da ƙoƙari da ƙwazonsa ya yanke igiyoyin da suka ɗaure zaki. Zaki cike da mamaki ya ce, "Na raina ka, amma yau ka ceci rayuwata. Na koyi darasi, kada a raina ƙarami. Kada a raina ƙarami, domin ƙarami na iya taka babbar rawa idan lokaci ya yi." Idan kun ji daɗin wannan tatsuniya, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku buga ƙararrawa, ku bar mana sharhi a ƙasa. Sai an jima.